Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana son sayen ɗan wasa Carlos Baleba tare da ɗan wasan tsakiyar na tawagar ƙasar Kamaru yana son komawa ƙungiyar din. A halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a yayin da suke shirin buɗe tattaunawa da za a yi don cimma yarjejeniya kan ɗan wasan mai shekaru 21 da haihuwa a gidan duniya. Yarjejeniyar ɗin za ta kasance mai ban wahala, domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta dage da cewar tana son ci gaba da rike ɗan wasa Carlos Baleba har zuwa shekara ta 2026. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son gwadawa, kuma bisa ga kuɗaɗe da ta samu kan sayar da 'yan wasanta da dasi ta yi ciki har da ɗan wasa Alexander Garnacho da kuma Jordan Sancho da Anthony Santos. Kuma nan ba da jimawa ba ake sa ran faruwar haka. Ɗan wasa Carlos Baleba yana sha'awar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, saboda sharuɗan sarri ba za su zama matsala ba idan har ƙungiyoyin biyu tsakanin Manchester United da kuma Brighton sun cimma matsaya a tsakaninsu, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Haka zalika ɗan wasan gefe na dama na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wato Jordan Sancho ya buɗe kofar komawarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma da ke gasar Serie A da ke ƙasar Italiya, wacce ƙungiyar ta gasar Serie A ke shirin biyan kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 20 domin ɗaukan tauraron na tawagar ƙasar Ingila, a cewar Fabrizio Romano. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na shirin zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Harvey Elliott daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, amma za ta iya kashe kuɗi da ya kai kimanin fam miliyan 40, kamar yadda kafar yada labarai ta Sun Sport ta rawaito. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta amince da ɗaukar ɗan wasa James McCarthy daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Euro miliyan 22 kayan kuɗi tare da fakitin euro miliyan 30. A halin yanzu an riga da an gama batu kan batun gwajin lafiya tare da ɗan wasa McCarthy ya riga da ya amince da komawa ƙungiyar Nottingham Forest tun a ranar Litinin, kamar yadda aka bayyana na musamman, kuma yanzu haka an tabbatar da cewa ɗan wasa McCarthy ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano.